Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Duk wanda yake a gidan haya, Allah ba shi wuri ya yi nashi, ko babu kuɗin buga kwano ya samu ko shimci ya zuba sama. In kai haka ka hita ƙargage tun da ka huta da biyan haya. Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne zaman haya. Kai ga ka gidan haya, wancan gashi gidan haya, waccan ga ta gidan haya, kun duka kun gamu kun haɗe, in kai kana da dangana kila wancan baya da dangana. Matsalar gidan haya, ko da kun kai ku tara, makewayenku guda ake, matar wancan ta shiga, matar wancan na jura, kai kuma ga ka kana jura, shine matsalar zaman haya. In kana a gidan haya, masarka ba ta da walwala, ‘ya'yanta ba su da walwala, baƙonka ba da walwala, in kai magana a ƙadan maka. Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne zaman haya. Babban matsalar gidan haya yau in an san ka tsakan gari, gobe ana cin ma gefen gari, jibi ko ka je ka biɗar wuri don kana gudun a yi ma notice. Na ji ‘yan da kuna ta farin ciki ‘yan baro, na ta farin ciki ‘yan amalanke, na ta farin cikin wani zai tashi a gidan haya. Suna ta farin cikin sun yi sa'a da dakon kwabot, kai ka dace da baƙin ciki. Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne zaman haya. Ɗan zaman haya mai ban tausai, mai ban takaici, ɗan zaman haya. Ɗan zaman haya mai ban tausai shine wanda yana a gidan haya baya da harka, wanda yake yi ga iyali kuma sun mai yawa. Mai ban takaicin ɗan zaman haya, wanda ina a gidan haya baya da ƙarfi ga da ƙarfi, ga da harka wanda yake yi amma ya raɓe a gidan haya, kuma ya yi gije a cikin gidan, wanga lalaci ne mai yawa. Kai tashi, gidan nan ba na zama ba ne, matsala dai ne zaman haya. Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Akwai ɗan ragaitar zaman haya, shine mai mata hudu duk a gidan haya. Gidan su Bango yana gabas, ga 'ya'yanta guda shida. Gidan su Gwamma yammaci, ga 'ya'yanta guda shida. Gidan su Delu ina kudin, ga 'ya'yanta guda shida. Ga Umayya Turai nan kuma tare da gogon su duka, ita ko ga goyo ga ciki. Wannan matsalar kaka take, ku duka kun rifce a gidan haya. Malam ko noma za ka yi sai ka tanan rumbu don hatsi, ya za ka yi mata har hudu kuma kowace na a gidan haya, wanga lalaci ne mai yawa. Kai tashi, gidan nan ba na zama ba ne. Tun farkon asalitan duk tsuntsun da yake sama ya gina gida nai ya shige, ƙwarin da suke tudu kowane ya gida nai ya shige, hata ƙwarin da suke ruwa kowane ya gida nai ya shige. Misali tun ga zanzaro ga shi dai abini ɗan ƙanƙane, ya je daji ya ja ƙasa ya ebo ruwa nan ya haɗa, ya gina gidansa yana shiga. To kai matsayinka na ɗan adam, ya za ka tsaya a gidan haya. Kai tashi, gidan nan ba na zama ba ne, matsala dai ne.